kowace ya mace da jazibiyarta. Yana cikin bargo a boye. Wannan jazibiyar da aka Allah ya halicci ya mace da shi ya sa mace idan ta yi fitsari dan karfin jazibiyarta, saboda wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mace ta yi fitsari ba yayyafa ruwa ake ba, ko jaririya ne wanke shi ake yi. Saboda karfin jazibiyan ya mace, shi yasa ake raba musu wurin kwanciya. Mace ana raba musu wurin kwanciya da ɗa namiji idan ta kai shekara 10 because yana fisga. Shi ake kira da turanci magnetic force. Jan namiji yake yi. Amma karam da muka sani kuran karfe yana da wani abu. Za mu gani wata ran an jima kuran karfe zai zo ya zamanto ba shi da karfi, ko an jima za a sa ba zai kama ba. To haka a lokacin da aka haife ki, lokacin da kika fara balaga, a lokacin nan ne wannan jazibiyan yake boosting out. Idan jazibiyan ke fara boosting out a lokacin da kika fara balaga, za ki ga wata murmushinta ne yake jan ɗa namiji, wata za ki samu tafiyanta ne, wata za ki samu gabanta ne, girjinta, wata za ki samu bayanta ne, wata za ki samu kawai dimple ɗinta ne, wata za ki samu kawai tana da gashin da ba a gani ba, za a yi waye, za ki samu wannan. Mace mai jazibiya, saboda karfin wannan magnetic force din, idan aka kulle ɗakin nan yanzu, idan mace mai jazibiya aka sata a cikin duhu a nan, babu ɗa namiji a nan gurin a sata a duhu, wallahi idan ya zo wucewa zai ja shi. Bai ganta ba, bai san mace tana zaune ba, zai ja ta. Da wannan aka yi mana gata, musulunci ta yi mana gata, ki rufe jikinki ta yadda za a gane ki, a mutunta ki, a sani ki san wannan. Na wa'annan jazibiyan muke zubar da su. Jazibiyan na muke magana, muna magana hormonal agents, hormones din jikin mutum da yake canza ya tashi daga wani matsayi ya koma wani matsayi. Wa'annan jazibiyan da ake magana yana iya wargajewa ya tashi daga wani matsayi ya koma wani matsayi. Misali, mace idan yau aka same ki, kika zo misali a ga mace ta sa jeans, ta dauki AK-47 tana tsallake nan, sai kika ko ana ce wancan kaman mace. Me yasa aka ce kaman mace? Saboda ba halin mata bane. Haka ne ko ba haka bane? Ba halin mace bane, kaman mace. Idan aka zo yau za a samu bera ko a zo a samu maciji za a kashe, sai aka kina kashe maciji, kin fita daga wannan layin. Automatically you are out of wannan layin. Mace an santa da tsoro. So wannan idan aka zo yau misali kina fada da ɗa namiji, abin da ya kamata ya fito daga idanki shine hawaye, ya karya shi. Domin hawayenki karya shi yake. Amma idan kika fara cewa if you touch me I will revenge, I will give you back what you don't expect, ka taba ni ka gani, kin fita daga wannan layin. Kin fita daga wannan layin, a kwata you are out of wannan layin. Now sai mu duba wannan shine jazibiyar ta halitta da kika zo da shi, ko da namiji zai ganki, ya ganki fara doguwa, ya ganki kyakkyawa, ya ganki waye attracting ɗinki jariya why. To akwai jazibiyan kuma da ake neman sa. Shi wannan kuma ke kike aiki ki same shi, ke kike aiki ki samu wannan jazibiyar. Wani aiki zaki ki samu wannan jazibiyar? Aikin da zaki ki samu wannan jazibiyar, na farko akwai killace magana, ba kya fita daga maganan ki da kika samu na tsari zuwa wata magana ɗaya kenan. Abu na biyu, ba za ki rika cin cingom akan titi kina bazar kina tafiya ba. Abu na uku, ba za a ganki da rashin kunya ba, yana karya shi. Abu na hudu, ba za a ganki da datti ba. Misali a ganki da datti kamar ki zama kazama. Abu na biyar, ya kamata ki sani cewa a matsayinki kina da ilimin da zai keta shi ya rike wannan jazibiyancin. Muna ganewa wayannan kaɗan ne daga cikin abin da yake rike su. Sannan abu na uku, akwai jazibiyatul mahabal. Shi kuma jazibiyatul mahabal shine wanda ake haifan mace da shi kuma ba a gane shi sai an yi aure da ita, sai an yi mu'amala da ita ake gane shi kuma. Wannan shi ake gane shi. Yadda ake gane shi kuma all along da mun sani, iyayenmu idan muka zo muka duba, ana samun matsala ne ta wurin cin abinci. Abincin da muke ci yanzu yana cikin abin da yake kassara shi, ya lalata shi, because har yanzu ba mu san me ya kamata mu ci ba, me ya kamata mu gyara jikinmu da shi a matsayin mu na yaya mata. Ya kamata mu san wannan. Idan baki san shi ba, you are in trouble. Wannan kuma matsala ce wanda zai sake yi miki illa, ya bata ki. To out of wannan jazibiyar, ya kamata ki sani cewa wannan idan kika zo yanzu kullum ana cewa a'a yaya mata ku lalle. Me yasa ake lalle? Me yasa ake lalle? Because it's a protector. Strong antibiotics ne a cikin ya mace. Ɗaya kenan. Ya mace tana da wani abin da ake kira a cikin jikinta, ana kiransa dodalan basaline. Wayannan dodalan basaline sune sojojin da suke cikin cikinta, suke cikin mahaifanta. Dodalan basaline ɗin nan su suke producing ɗin lactic acid. Lactic acid sune sojojin da yake fita
daga gaban ya mace ya protecting ɗinta. Kullum yau idan muka waye gari sai ki ga mata suna cewa a'a maganin matsi. Kina ganin kina yawon biye-biyen maganin mata saboda ba san abincin da za mu ci ya gyara mana jikinmu ba. Za ki ga namiji kawai yana ganin ki wani ya ajiye ki ne saboda mahaifiyarsa ko mahaifinsa, amma kin kasa kofin a gida ki buga ƙasa da sama. Yana da wata mata ƙazama ga ta barkace kina ganin ta, amma ya kasa rabuwa da ita kawai sai ki buga sai ki ɗauka asiri ne baki sani ba. Jazibiya is very strong. Idan har baki iya kama ɗa namiji da wannan jazibiya ba, you cannot fight any man. Ba za ki iya ba, ba za ki taɓa iyawa ba. You cannot do it, ba za ki iya ba. So out of wannan da ya kamata ki ci misali a matsayin ki na ya mace, ya kamata mu sani cewa daga nama da muka sani, naman saniya yana digesting a cikin ɗan adam bayan awa 8. Idan kika ci strong food, kowane oily food idan kika ci a matsayin ki na ya mace da yake ƙara calories a jiki, ki zamanto kina da ƙiba barkatai babu shape. Idan kika zauna sai ki ɗauki ruwan sanyi a fridge sai ki danna. Bayan wannan idan kika zo kika zauna, kowane abinci idan kika ci, akwai misali kamar tuwo, idan kika ci tuwo awa 2 yake yi kafin ya narke a cikin ɗan adam. Tuwo awa 2 yake yi, ke ku kin ci tuwo daga nan sai ki kwanta, mai aiki ce ta zo ta ɗaukar miki ta kama hanya ta tafi. Haka kike yi. Za ki zo ki zauna daga an aure da ke minti kaza, mijinki ya aure ki saboda ya ganki siririya, ya ga jikinki an jima sai tumbi ya kunno kai, sai ki kai kina tafiya kina nishi ba fasali ba komai. Saboda ciye-ciye, kwai guda ɗaya kike bukata sai ki tara 5-6 sai ki ci. A matsayin ki na ya mace, ba wannan ba. Idan kika tara duka wayannan kika zo kika ci, to at the end of the day za ki zo kina haila. Akwai abubuwan da ya kamata ba za ki ba, kina haila. Ƴaƴan mutum suna ƙananan monitoring ɗinsu. Da iyayenmu na da, kakanninmu na da, za mu gani zama idan kika buɗe kafa za a haɗa ki a haɗe miki kafa, maza a haɗe miki kafa. Za ki zo ne idan kina magana wannan kika yi za miki tsawa, ki magana a tsari na ya mace. Amma yanzu babu. Sai ki zo ki ɗauki gyale ki rataya. Wayannan da muke gaya dodalan basalan din da muke magana din na cikin mahaifan ya mace suna buƙatan dimi suke a cikin abincin ma. Idan kina haila, kun ga miyan ɗanyen kubewa in kina haila, ba a san mace ta haihu ko tana haila ko ta yi bari ta ci miyan ɗanyen kubewa. Ba a san ta ci miyan ɗanyen ayoyo, ba a san ta ci miyan ɗanyen karkashi saboda su high antioxidants ne su kuma. Abinda zaki lokacin da kike haila, ba a san ki ci 'ya'yan itatuwa lokacin da kike haila. Allah ya halarci duniya abu 4, yayi dan adam abu 4. Yayi zafantaka, yayi sanyantaka, yayi busantaka, yayi zafantaka, busantaka, danyantaka da sanyantaka. Haka lokacin da ake sanyi, in ana sanyi me kike nema? Sweater, ruwan zafi ki sa. Haka ne ko? Wayannan shine bambanci. Idan ana zafi sai kika kina cire riga, kina bukatan iska. Idan kina mura akwai muran iri biyu. Akwai muran da sanyi ne ya kawo shi, akwai muran da ƙura ne ya kawo shi, kowanne da treatment din da ake masa. Muran da ƙura ya kawo shi da muran da sanyi ya kawo shi. Muran da barkono ne ya tara shi kina atishawa, shi kuma ruwan sanyi yake bukata. Muran da kika yi shi kuma sanyi ne ya kawo shi kina norin nose, shi ke bukatan ruwan dumi ya fita. They are two different. So akwai yanda ake treat mura daban-daban. Na wayannan dodalan basaline din da muke magana, chemical din da yake fita, kika suke fita za su protecting ɗinki already. Idan suka protect ɗinki saboda suna da lactic acid, ke kuma sai ki ɗauki kowane irin sabulu that comes your way, kowane irin sabulu ki bata kanki da shi. A matsayinki na ya mace, sai ki zauna tashi, za mu zo mu kwanta saboda kawai kin yi aure, sai ki kwanta tashin asuba yana cikin abin da yake boosting wa ya mace kwayoyin halittanta. Za ki zo ke ba za ki azkar ba, babu karatun alkur'ani mai girma, babu wanka da wuri, babu komai. A cikin abincin da za ki ci din, so nawa kike cin zogalen? Shi wannan da suke dankalin Hausa, bayan sama in kika tafasa shi ko ruwan dankalin Hausa za ki iya wanka da shi ki gyara jikinki. Yana da collagen. So nawa kike gyara jikinki da shi? Shi dai so nawa baki sani ba. Amma abin da kika sani shine ƴaƴanmu na yanzu da duk wannan abinci da muke magana zaki ci dawa an zayar da shi, gero an yadda shi, masara an yadda shi, baki iya sarrafa shi ba, sai ki je ki dauki indomie sai ki fara ki ci taliyan in aka ce ki vegetable soup da za a zo yi ba za iya ba. Kukar ma yanzu ba za ki iya ba. Idan kika dauki kukan sai a matsayin ki na ba fulataran Gombe, idan zaki kuka ko zaki taushe ko zaki wai nemo na other places ki yi. A matsayin ki da ya mace,
Juwairiya, I stand before you yau ina gaya muku na iya dafa shinkafa daban-daban 37. 37 dishes shinkafa zan dafa shi 37 dishes. Shi kadai zan dafa ta 7 dishes. Yau ana zaune, yau idan kika yi fushi mijinki ya fushi, wani irin siga kike ba shi hakuri da shi? Da wani irin siga? Now, sai muna rating duniya yanzu, duniya da turawa da bakake da kowa na rating duniya. 95% ana da wannan ciwon sanyi. Sai mu koma analysis da malamai kuma suka yi. Suka ce abubuwa guda 5 yana kutsawa cikin auratayya, yana lagalaga da auratayya. A lagalagan da yake da auratayya sai mu duba. Na farko sai suka faɗa environmental problems shine 5. A matsayin ki ɗaya mace, wani irin training aka miki? Wani irin training aka miki a matsayin ki ɗaya mace da zaki fuskanci wani jarabawa na ɗa namiji? So ba za ki taɓa yin aure ba sai kin san wace ce ki. Waye mutum da zaki aura? A cikin jarabawan da ake yi na auratayya, before going into matrimonial home, there are things you're supposed to know. Ke me yake saki farin ciki? Me yake saki bakin ciki? Wani irin abinci kike fi son ci? Part of it. Shi ɗan namiji da zaki aura a hiran da kuke yi da shi, duk hiran da ke zo kina ta sun koyar da kyara ganki, labarin zai canza an jima ya aure. Ask him, sunana Juwairiya Usman Sulaiman. An haife ni a wuri kaza, na yi makaranta a wuri kaza, na yi kaza, ni ba na son magaryaci, ina son mutum mai mutunci mai kaza. Daga kin fara presentation ɗin kanki a wanda zai aure ki, gobe zai fara tantance kanshi before he comes around. Idan da ƙarya a ciki zai tantance kanshi, you don't do that. Sai dai ki take best tura ki so kina ta ƙarya ke karan kanki baki san kanki ba. So har a yi auren ki baki san kanki ba, iyayen ba su san waye za ba, burin kawai a yi auren. Auren kuma yin ta ake mutuwa take har gobe. Har yanzu kuma mun kasa gane points din auren, kuma mu ne Hausa Fulani masu matsala har gobe. We cannot fight for it. We can't fight for it. Why? Muna zaune in an je za zo aure da ke sai a miki gado, a kai lefe, ya je na ta ciza ya tsaye na ta Allah ya isa lefan sama. An cuce shi, an kawo damuwa. A baki nama, a baki komi, you can't cook. Presentation a matsayin ki da ya mace, you can't do it. Baki iya komi ba, you are just there. Ga kinan dai kawai. So malamai suka yi magana wannan biyan. Out of wannan environmental problems da ake faɗa, ran da mace za ta yi aure, mijinki dole ki sani a rayuwarki me ya fi son ci best food ɗinsa. Kun san abin da ya sake tambayan best food? Barin gaya muku. Na farko, idan namiji mace bai kamata tana da sallo guda ɗaya na cewa miji ya yi haƙuri ba. Wallahi you can't fight a man with cewa to ka yi haƙuri yau, to ka yi haƙuri gobe. You just send you away. Abincin da kike ci kullum kika tambaye shi me best food din shi, ran da ya bata miki rai. Ana sana'a ne ba don ankon biki ba, ana sana'a don ka sustain kai sadaka a gidan aure, kan manajin aurenka ka samu hanyar shiga aljanna. Dauki kudin ki, yi mishi abincin da yafi so, ki feshe turaren da yafi so, ki labe a daki kina ta lege. When he comes around, yana zuwa dining kwanan makin canza ta, yana bude ta, zaki ga ki kalle shi daga cikin dakin ki labe, zaki ga yana dariya because it's what he likes. Daga nan da bai niyyar sallama ba, zaki ce na ce ina kike, sanda zuwa yalla bai, sanda zuwa. Yana zuwa turaren da ya ɗebe shi, kin ga wannan abinci ya dauke 50%, 30% out of it ya bi saura 20% zai da bakin shi. Ke kin sa ma abin da kika min da zama ki kyauta, wallahi na san ban kyauta ba. Aka yi haƙuri, wallahi na san ban kyauta, na san ban, ni fa ba na san irin wannan, yana bata mura. Ka yi haƙuri, I know it, I know. Ka yi haƙuri. A wurin har kina da wani aji ne? Ke har kina da wani aji? Ina kika ga aji? Ina muke koyon auren mu ne yau? Problem da muke da shi shine serious. Ki ce Omer da Zira. Ko the best, what do you call it? The best seasonal film ko? Shine Omer da Zira. Ki je ki bude Hausa novels kina karantawa. Ki bude Hausa fina-finai kina ta karantawa. Wai a wurin wayannan mutane, they are just looking for money. Guda nawa suka yi aure suka zauna? Tell me, actors, actresses guda nawa suka yi aure suka zauna? Ke da Allah ya miki baiwa, ya miki ni'ima a matsayin ki ta musulma da zaki aiki ki samu lada. Wallahi summa tallahi la ilaha, if you don't do it, go back to your husband, bend down and beg him. Abin da yasa aka ce mu ne Hausa Fulani masu matsala, muna da yare a Najeriya irin su Yarbawa, muna da irin Inyamurai, shi yasa idan mazajen mu suka auro su ba ma iya competition da su. You cannot compete with them. Ba za ki iya competition da su ba. Suna da wani matsala su. Idan har ni na san wata bayar biya da na sani, aurenta ya mutu a Lagos,
ta zo arewa, wallahi bahaushe ne aure ta bayan shekara 15 sai bahaushe ya dauke ta bayar biya ki daukanta. Don tambaya da za a yi, mijinta yana da rai a ce yana da rai, ba ta da halin kirki. The conclusion kawai ba ta da halin kirki. Ke ku a arewa mu Hausa Fulani an koya mana kirari. Namiji 10 ba uba 10 bane. Namiji kanin ajali ya kashe ki ya kururuwan jana'izan ki. Namiji buhun kaya, namiji tsantsan majina. Mahaifiyarki ne za ta je ta shaƙe mijinki a idan da shi. Mahaifiyarki ce za ta koya miki sata ki ɗebi abincin miji kina kai mata. Mahaifiyarki ce za ki koya miki sauraron wani namiji ta ce cousin ɗinta ne, ai dan uwanta ne, kaza kaza, ba tsari ba komai. Ta koya miki sai mu. Wannan in kina so ki zauna lafiya a matsayin ki na ƴa mace, ran da aka zo shi yasa a courses da muke yi wa ma'aurata, dole ki tambaye shi wani kaya fi son mata ta sa. Idan dannuwa kike sawa, ki sa zannuwa, ki kamshe, ki waye. To yanzu yana son skirt da blouse, yana son ki dame da jeans, yana so ki fito matan zamani, dole ki nemo su ki iya. Aure ya wuce tunaninki wallahi, it's not what you think. Idan yana so a ci an miki dining table, shi dining table baya burge shi, tabarma yake so a zauna, entertain him da tabarma. Idan ba shi yake so ba, if the kind of man da yana son abincin shi by 7 o'clock yabancin shi is ready. Dole kawai ajiye tarbiyar gidanku, ajiye tarbiyar ki if you want to be successful a gidan aure. Ke barin gaya miki, mijin da muke da mata 4, haka Allah ya da namiji, you cannot escape that. Wallahi ko mahaukaci ne, wannan emotional contact da muke fada, ko mahaukaci ne baya mutuwa, yana nan. Zai ci abinci mummuna, zai sha ruwan kwata, zai yi datti shekaru bai, amma yana ganin mace ya san mace ce. Ba zai mutu da zama for you, amma kuma a gidan auren ana tattacewa wace ce waye to wannan ne ake fighting for homemaker. Ke ce likitan mijinki, ke ce computer analyst ɗinsa, ke ce accountant ɗinsa, ke ce nurse ɗinsa, ke ce ƙawarsa, call me if you want to call. By the day ya ce yana ɗakin ki cikin shi na bari, because duk logic ɗin kin sani. You know it, duk logic ɗin kin sani. That's just the plain truth. Ya zo ya ɓata rai, kin masa kirari. Ya ɓata rai, kin masa waga. Ni ma ana mun waga. Ni ba? Na ana mun waga. Kuna so muku ne? Muku mata, wagan da miji yake mun, idan raina ya ɓaci, zai ce, mata suna ganin Juwaira ba za a basu ba, samari suna ganin Juwaira ba za a basu ba, gayu suna ganin Juwaira ba za a basu ba, sauka a hankali, taka a hankali, sauka a hankali, Juwaira sauka da sassauci 'yan mata. Guda nawa ke miki? You cannot even do it because you are not ready to do the sacrifice in marriage. You are not ready to do the sacrifice. Wallahi tallahi matan arewa na rantsi da Allah da ana sha'awan a zuwa ga aure mata daga arewa saboda kimar mu da darajar mu da al'adar mu tana da kyau. Amma yanzu gudun mu ake saboda halayyar mu. Aje ki kina ihu a waje, baki isa mace ba. Wannan shine part of biya. Zaki don a gurguje malamai na tsaye, zaki abinci mai kyau, zaki sa suturan da yake so, zaki gyara daki position din da yake so. Lokacin da yake da kina da sigan yi masa, he calls me. Lokacin da ake fada a kaina, an dauka ko sunana ne. Ya kira ni ya ce mun precious, abu mai muhimmanci yake kira na. Sunana he calls me, banda a ce masa me sunanta na gaske, har cewa kai wa musulunta ne. Har yau ana fada wasu na cewa musulunta ta mijinta precious yake kiranta, sun dauka haka ne. Kira shi suna daban-daban, mai martaba, rankai dade. Why? Idan kuma kin kira da quality time, akwai 5 languages of love. Idan baki iya su ba, part of it da muke magana, ina quality time da muke magana. Quality time misali, bari baki quality time. Quality time shine kina da exams. Saboda renin maza da muke, saboda bamu da quality time a rayuwa. Kina da exams a jami'a. Exams ne na fita, sai mijinki ya dawo, sai ya ce miki ga abokanansa sun zo kuma ke yake so ki dafa musu abinci. Wallahi 80% din matan hall din ba za su yi ba. 80% ba za su yi ba saboda baki da quality time. Kin mai da shi dan iska. Wannan makarantar ya fi miki don biki gane me ake nufi da aljanna ba. You don't know that.
baki sani ba. So abin da yana miki shine tabbi jam, baka san dafa maka abinci ba tuntuni sai da kaga zamu jarabawa sai wallahi ki zauna ki abinci ki je hollati na razina Allah cikin iko Allah biyayyan aure zai saki ci jarabawa. Wa billahi azimu zaki ci jarabawa. Ba wannan ba, ranar sallah misali yan uwanki ana taruwa a gida ana meeting ana komai har kin shirya zaki fita kin fita sai kira ki da Allah dan dawo mana yi hakuri gashi yanzu mama na ta kira ni ta ce min a mata kaza tuba kayan ba za ki iya ba. Words of affirmation, wannan words din me kike faɗa idan ran shi ya baci? Mata magabata da suka fi mu daraja, suka fi mu kima, suka fi mu martaba, wanda aka stampin musu aljanna tun daga duniya, they were fighting for marriage. Nana Aisha Allah ya kara mata yadda, ana cewa ita ne na hudu a wajen kawo hadisai duk duniya, a little girl da sallallahu alaihi wasallam married. Duk labarin da ake na Nana Aisha, you always say a shekara tara, yarinya ne kankanwa, 9 years. Yaras ya batta at the age of 18. At the age of 18 yaras ya batta, amma she was so marvelous. Allah ya kara mata yadda. We don't learn from her. Ba mu koyi komai daga wurin ta ba. Ba abin da muka koya, babanta multi-billionaire ne, ba multi-millionaire ba, multi-billionaire ne Sayyidina Abubakar. Amma tana accounting cewa akwai lokacin da ta zauna a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam for 3 months. Wata uku suna cin bakin abinci ne guda biyu da dabino da ruwa. It was what they were taking. Bata kai garan shi gidansu ba, bata ce na gaji ba, because matar rufin asiri ne. Nana Asma Allah ya gara mata yadda, ta aure Zubair bin Awwam. He only has a horse, doki ɗaya yake da shi a rayuwarsa. Za ta yi tafiya ana kimanta kulma kamar daga Bauchi zuwa Kano, kamar tafiyan 300 and something kilometers za ta taka, ta je ta kawo ruwa na doki, ta kawo ciyawa, har tana business din wannan din. Amma she was respecting her marriage. Su aka masa alƙawarin aljanna. Nana Fadima Allah ya ƙara mata yadda, ce mata aka in bata yi hankali ba wata mata ta riga ta shiga aljanna. Just to say, ke kina zaune ki ce, ai mijinki gwamna ne, wani kansilan ƙauye, wani mai unguwan ƙauye, kina wani kafafa. Bata yi wannan ba, sai ta ce bar ki ga waye wannan matar. Wannan matar da aka ce za ta riga ta shiga aljanna, wace ce wannan matar? Ta je ta duba ta gani. Words of affirmation din kenan da masana suka yi magana yanzu, shi za mu yi magana. Words of magana mai ratsa zuciya, shi za mu yi magana shi yanzu. Wannan matan da ta geta ta shiga bayan ta na Fatima sai ta je gidanta, Allah ya gara mata yadda, ta je gidanta ta yi sallama maki ziyani. Tana zuwa ta ce mata sanda ta ce ta zo kizo, ta ce wayyo kin makara, mijina ya riga ya fita. Wallahi 80 to 90% of women idan yar shugaban kasa ta zo ko yar gwamna zaki kizan dan a ce kina ma yar shugaban kasa kizo, in auren zai mutu ya mutu. Saboda kisan darajar auren ba, ke burin ki ne ya cika, kina nan kina fama saboda a ce miki abin da nake ji da shi shine aini nake mata kizo. Ta ce ki hakuri ki tafi ki dawo gobe. She left. Ta tafi gobe ran ta gwada ta ga wani irin ladabi da biyayya take wa mijinta. Sai ta ɗauko ɗanta Hassan, tana da Hassan da Husaini wani ba haife su a yan biyu tare ba, kunika ne, ta ɗauko shi sai ta zo. Bayan sun gaisa ta ce wannan ɗanki ne? Ta ce ɗana ne. Me sunansa? Ta ce Hassan. Ta ce wayyo, na ce wa mijina jiya kin zo ke karbi kansu, ba ta so ta yi ƙarya, ke ko ƙarya, unguwa za ki ce ƙarya, gidanku za ki ce ƙarya, ya ba ki ce fare ƙarya, komi ƙarya maƙaryaciya. Ya tashi sai ta ce to za ta tafi, amma ban gaya mishi, amma gobe zan gaya mishi za ki zo da Hassan. Ba ta zo da Hassan ba fa, sai ta canza Usaini. Wannan yaron kaman ba na jiya ba. Ta ce na jiya Hassan ne, wannan Usaini. Ta ce Allah sarki, Hassan na ce masa, ban ce masa Usaini ba. Sorry, Hassan na ce masa da kike wasa da shi, kine lagalagalar shi, akwai matsala. Yaya za a yi yau idan ban manta ba a wannan gari na Gombe some years back, ina ji kamar shekara 3 ko 4 da suka gabata, an taba mass auren zaurawa a garin nan, haka ne? A Kano an yi. Ni a garin nan na zauna da waɗanda mazan suka gudu suka bar su a garin nan. A Kano na zauna
da waɗanda aka ba su jari maza suka bayan sun gama extract din abin da suke bukata suka gudu suka bar matan a Kano. Now a nan kuma tun 2012 yau muna magana shekaru nawa? Muna magana shekaru mun shiga na nawa kenan na tara ko 2012 9 years kenan muka shiga. Al Jazeera